dan abin tsiyama kai ta magana a shiru. Mam na gama so nake in fita ina ta magana a ciki na shiga daki ba kwana. Na duba kitchen ba kyanan, na shiga falo ba kyanan, dakin ki ba kyanan. Na shiga ban daki, ashe ba kya ban daki shine nace to bari in zo. Ban daki? Yes. Sai ka leka ban dakin zandandan da kai zindiki? Toilet. In akwaba ka same ni fa. Wallahi zai iya. Ya shiga? A zai leka ki. Wallahi sai leka ki ruwan shi. Amma kuma mun baki sani ba ma. Ai saboda shi shekarun nasa da yake shi mai ilimi ne. In ya leka ki ba ruwan shi da ke maganan da ya kawo shi zai miki. A toilet din. Ya kama hanya ya tafi ya sa. A wani abu wai. Zai iya. To ai yaro ne fa. Saboda a turke yake da igiya. A turu kuma. Kinga mom. To ina jin ka. Ba wannan ba kawai ni magana ce ta ina son zan dan fita saboda magana kuɗi babu a jikina. Ba zan bayar ba. Ka hankaɗe ni ka haura katanga ka ɗauka. Ko kuma ina nema ne dan kai. Kuma mu yanzu in baki ban kuɗin ba me zaki min? Yara ga sunan iyayensu duk sun babba su kuɗi suna abin nan runs juni kuma in zauna kawai rock? Runs? Yes. Ko da na haife ka ai ina da 'ya'yan dangi. Tunda ka ce duniya za ka shiga, ka je kai ta yi. Wallahi tallahi bariki alalan gero ce. Ko ka dafa ya tauri ko ka dafa ya kwaɓe. Kuma kai a barikin ma ka ce bodin ko? Sai ka dawo. Yanzu ina bashi kuɗin ya fita sai ya mako 3. Kawai don kin ga dai dadi a wajen shi yasa ki. Dadin me? Wata tsiya ce dadin a gabana? Baban ni na hana. Ani ba zan hana baka ba. Dan Allah dan Annabi kar ka sa raina ya bai. To wallahi zan fita je da wallahi in dai ba a bani ba in na dawo daga jewa Allah gaskiya zan yi magana. Allah kuwa.